يعني ايه كوبي ميكي بياني بني با سنا ما يا كسري ولا بي تنغايبا دي اجي تشنكي زي جي سي مدرا نجارين يا يكس سي وجن كاك زي جي درا مدرا مدرا سي دي مدرا kira manzan Allah har tawassuli ya girgira zili jalali sarki Allah shi ne mai canjin lamura yau ka han Allah dan girman Allah kaga wani da bakin mashin eh yanzu na gama da dan madara akan mashin yanzu dan madara eh dan madara ba dan madara dai da na sani malam kai dan manzan Allah dan madara yanzu ne hakuna nan na lillahi wa inna ilaihi kai gara da Allah aba wallahi tallahi ba ta yiwu ba aba kai ka san wannan yarinya bata shirya ba za ka hada inda ita inje cikin mutane yarinya tana nema ta yarfari a cikin jama'a fa da tuni ta mare ni a gaban mutane wallahi tallahi ba za ta yiwu ba ni wallahi wallahi tallahi kudi na za a bani ya hakuri zauna a'a kawai ka bani kudi na aba